mansa angon kamshi da amaryar ka Sadiya ne da kun aure yau sai murna farin ciki ga Musa Sikina da wakar mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana mijin aljana. Ina yini? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya alhamdulillah. Wallahi garin nan ne ba na samun ko kwandala idan na je aikin ba a biya na. Shi ne da na ganka na ce bari in zo ka taimaka mu. Zan koma gidan iyayena na gaji da yawo a garin nan. Daɗin daga ina ka bullo? Ni ɗin ɗan garin Kurmi ne. Don Kurmi? Can ko je don ƙauyen mai kalwa. Nan. Kusa da mai auduga. Nan. Anya kai ba ɗan gidan Lami Farfela ai sarkin ɓarayin keke ba ce? A ba, ina jin labarin ta dai, amma gaskiya ba ni ba ne. To ai wannan jajayen kayan ne naga kana ta kaɗa kai kamar jaba ta faɗa a koko daga ina ne ma tukunna? Ni yanzu nan a nan ɗin da kawuna muke tare. Anya ba ku ne masu sata yaran unguwar nan ba saboda kaga jajayen kayan nan naka fa jafa dangerous fa. Sata yara? Ka gaɗa za an sace yaran nan Tanimu, an sace Sani, an sace yara yara fa akalla fa yara sun kai 400 aka neme su aka rasa. A to ba zan tafi ni. A'a tsaya yanzu ba sadaka kake nema ba. Ai na ta ce sata yara shi ne na tsorata. Ba na son an yi maganar sata. Kai. Ai an ce mana wanda yake satan nan kada ko kuɗi dariya yake. Wallahi na yi kuka. Yanzu kana ji zan baka sadaka amma da sharaɗi. Zan kira 'yan sanda su bincike ka. Idan an tabbatar bari. Shi kuɗi mabuɗin wahala. Wannan ƙalau.